Wani abu ne daga cikin kayan abincin Bahaushe? Ana ci a birni, ana ci a ƙauye, amma ba a siyarwa. What? Wa alaikum salam. Da Allah zan miki wata tambaya idan ba damuwa. Allah ya sa na sani. Idan kin cike ka'ida, akwai kyauta iPhone da muka saka za mu bayar. What? iPhone? Let's go! Akwai kyauta iPhone da muka bayar za mu bayar da muka saka daga Sa'id Movies. To ai na ma san zan iya ci iPhone fa. To bari mu gwada mu gani. Da Allah wani abu ne a birni da ƙauye ana amfani da shi kuma ana ci kuma yana ɗaya daga cikin babban abincin Bahaushe indai an gaya miki san shi amma baki taɓa ji an sayar da shi ba ko kiga ana tallan shi. Lallai ma wannan. Wani abu ne ana amfani da shi a birni da kuma ƙauye, amma kuma ba a sai da shi. Kuma ci ake abu yana ɗaya daga cikin abincin Bahaushe kuma amma baki taɓa gani ko talla ana siyarwa ko kuma an ce ga tebur an matsa ana siyarwa. To, amma to abincin dai irin a gida ne kada ake dafa shi? Ko ina ma kawai yana ɗaya daga cikin abin Bahaushe da yake mu'amala da shi na rayuwa. Miyan kuka. Ana sayar da tuwo da miyar kuka a ko ina ma kuma shi aka miki ba a siyarwa. Let's go! Dumame. Shi ma ana siyarwa. A Kano ba? A shirye an siyar. Ayo! Oyo Allah na. Dan Allah kar ka sa na kicin iPhone ɗin nan. Rage baki.